Barka da zuwa tashar duniyar Kanewa. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Da bankunan da take amfani da shi aka wawushe mata kuɗaɗe a cikin su, da fito ta kai kukanta ga social media inda mutane suke mata martani da cewa ai banki ya kamata ki nufa ba social media ba, yayin da bayan kwana biyu mansuran ta jira a banki domin ta kai korafi akan kuɗin da ake kwamushe mata ta account ɗin nata. Inda take cewa an daidai samun wannan matsalar sakamakon bana ganin alat daga asusun ajiya ta na tsawon lokaci, kuma na kai korafi ga bankin amma dai haka abubuwan suka ci gaba da tafiya. Ba zan san yawan kuɗin da aka ɗauka ba saboda an fi wata 6 ana ɗauka da kaɗan kuma ni ina shigar da kuɗi ina fitarwa, don haka da fari ban iya ganewa har sai 'yan kwanakin nan na nemi bayanai daga bankin sai na ga an yi mana barna sosai, don kuwa kuɗin da aka ɗauka suna da yawan gaske. Kuma a wani lokacin da take wannan maganar tana cikin banci ana ta kokarin yadda za a shawo kan matsalar. Mansura wadda 'yar kasuwa ce ta bayyana wani al'amari da kaddara. Wannan abu ne da ya zama kaddara a gare ni, sai dai fatan Allah ya saka mini ya mayar mana da abin da na sa, in ji ta. Ta ƙayar cewa amma dai waɗannan mutanen sun ja mana asara ba karama ba, sai dai Allah ya saka mini kuma ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. A lokacin da ta yi korafi na farko, sarki a masana'antar ta Kannywood ya tura mata naira 100,000. A wannan karan kuwa shugaban kasar mawaka Rara ba a san ko ya tura mata ba, amma ta ɗaura hoton shi a shafinta na sada zumunta tare da ya mishi godiya.